mutane noma na gaba daya. ASP Andy ya ce gaya muku da cewa gado ne, to mu daina yanka hukunci, mu daina maganganu mara amfani maimakon kalmomin ta'aziyya, mu daina yanka shari'a da kuma yanke hukunci akan mutum da ya riga rasu. Bayan wannan daina halin da babu kyau, idan ka kana mugunta kana sata ko maitanci, dan uwa ka yi rayuwa da ya dace. Bari Ubangiji Allah ya taimake mu. Amin suma amin. Wanda ke garin Imam a Angon Makama ya ce yana gode muku gaba daya mutanen Arak da kuma mutanen Mana gaba daya da wanda ke ciwa kan nan